amma mala ya fara tafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Ɗaga shi kusa da bakinka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya waɗanda suke bibiyan wannan tasha namu mai suna Malam Mai Fada, to muna kowa fatan alkhairi, fatan mutanen duniya kowa musulmai, wato kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muke alasa haka. Amin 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 amin. To yau dai Allah ya bamu dama ya ara mana lokaci, so mun zo muku da wani sirrin da ake cewa masa kowa naka, ko mace ko namiji, bijai sai da sadati. Duk mutumin da kuke ma'amala da shi zai ji yana son ka, zai ji yana son ci gaban ka, sannan ko zai ma asiri ba zai shiga jikinka ba ƙwarai da niyya. Sannan kuma za ka samu alkhairi, za ka samu alkhairi, za ka samu alkhairi ƙwarai da niyya. Yawwa, yadda ake yin sa wannan sirri gashi nan, ana samun kendir ne ja, sannan ana samun baƙin kendir, sannan ana samun yellow, sannan ana samun koyis wato naira kenan, naira kenan, sannan ana samun shinkafa foriras mai kyau, sannan ana samun gyaɗa. Yawwa, waɗannan abubuwan su ake haɗawa. Idan aka haɗa su, so sai a ajiye su a gefe, sai a samu fefe wanda za a ɗora shi a kai. Yawwa, a zo a kunna. To duk kendir ɗin da ka ɗauka za ka rubuta sunanka, sai ka sa annasu. Sai ka sa annasu. Bacin ka gama wannan, to yawwa, idan aka samo wannan shinkafa, sannan aka samo shi wannan kuɗi na da kenan, amma na azurfa ake samu. To sannan sai a zo a zuba wannan shinkafar, sai a zuba wannan gyaɗar, ɓare ta ake yi. Idan aka ɓare, sai a zo a kunna wannan kendir ɗin. Kaga kenan kendir za a samu kala 4 za a samu, to amma guda 2 ake samun jajaye, guda ɗaya baƙi, ɗaya kuma ana samun mai ruwan ƙwai. To shi kenan, lokacin da ka samu wannan ka gama komai. To akwai wani turare da ake ce da shi Nuru Muhammad, shi ne za ka shafa a jikinka, sannan za ka shafa a jikin carbinka, sannan za ka zauna ka kalli yamma. Za ka zauna ka kalli yamma, sai kai salatin annabi 111, sannan ka kalli kudu ka yi 111, sannan ka kalli arewa ka yi 111, sannan ka kalli gabas ka ƙara yin salatin annabi 111, sai ka yi niyya akan dukkanin mutanen da kake mu'amala da su, ko waɗanda Allah zai haɗa ka da su, ko waɗanda kuke tare da su. Dukkanin mutumin da Allah ya haɗa ka da shi, Allah ya jefa maka sansa, sannan Allah ya mallaka maka shi, sannan Allah ya sa ka zama galibin a kan shi. Yawwa, idan kai wannan, so za ka kalli gabas ɗin, a nan za ka yi niyya, sai ka ƙara karanta wannan aya mai albarka. Yawwa, idan aka tashi za a karanta wannan sura mai albarka, suratul kafi, adadin jalla. Sannan ka samu wannan abubuwan ga su nan guda 5 kamar yadda kuka gansu a ciki. Kamar yadda kuka komai da komai ɗin nan, haka ake zubawa da wannan shinkafar da wannan gyaɗa guda 313. To in aka zo, za a zo a saka wannan abun a gaba. Wannan turaren daman ka shafa, sai ka zo ka zauna kai niyya, sai ka kama wannan lazimi na wannan sura mai albarka, suratul kafi. Sai ka yi adadin jalla. Idan ka yi shi, ka gama lokacin da ake son ka yi, dama ka gama komai, ka yi niyya akan abin da kake so, da duk mutumin da zai cutar da kai, ko mutumin da zai ma wani abu na rayuwa wanda ba zai amfani ka ba, ko zai cutar da kai, Allah ya hana shi, Allah in ya yi ma kar ya yi amfani. To wannan abubuwa za ka samu, ka zo ka je ka kai gidan tururuwa guda 7, kowanne za ka bi ka zuzzuba kai niyya. Sannan shi wannan abu da kake ganin sa ana zuwa ana kai titi ne, sai a je a watsar da shi, ya kasance ana taka shi. To insha Allah rabbi, dukkan mutumin da ya samu ya yi wannan sirri, dukkan wani mutumin wanda ya samu ya yi wannan sirri, to zai ga ci gaba da samun arziki da gaugawa. Bijai sai da sadati, rufanan wannan kendir ɗin da kuma na suratul kafi, so su ne za su rinƙa masa hadimai, za su zama masa hadimai, suna ta hidima. Duk wani abin alkhairi da ya kamata ya shiga ciki, za a gan shi a ciki. Wanda ya kasance na sharri ne, ba za a gan shi a ciki ba. Zai zama mutum ne na jama'a. In ka shiga siyasa, to za ka ƙure ta. In harkan ball kake yi,
za ka ƙure duk abin da kake za ka samu mustajaba a kai. Masha Allah, masha Allah. To ina kowa fatan alkhairi. Bisalam.